wayo Allah, wayo zafi, ga talauci, ga corona, COVID-19, ga gwamnanmu, ya yi lockdown, ga azumi, wayo Allah, ba shinkafa, babu wake, babu doya, wayo Allah, babu Caesar, babu pizza, ba shawarma, babu boga, wayo Allah, ba madara, babu shuga, babu milo, babu luban, babu redi, babu lipton, babu tabbi, wayo Allah, COVID-19, babu aure, babu suna, babu dina, babu launching, wayo Allah, COVID-19, wayo wayo, ina Naijabet, babu wafcon, babu golgol, babu rintin, babu komai, Allah kawo sauƙin wannan COVID-19. This is Rade, I am Awal, the director, Malam Sadiq, see my baby, this is Robi, this is PA, CABK, Malam YC, see Nana Boy, see Matabal, Malam Firas, this is Busket, dan autanmu, da three mosquitoes, wannan shine ƙarshen waƙan COVID-19. Allah kawo mana sauƙin wannan. Amin.